zama aure ibada na yi kira ango amarya. Amarya sha lalle Maryama ki share hawayenki, yau ranar murna Hamdada ne ya zama angonki. Dangi da kawaye yan uwa duka ga su cikin shauki, ni ma na yau tsaraba gare ki shawara ce zan baki. Yau zaki gida angonki zaki bar su dukkan danginki, ladabi da biyayya zane su ki dinga yi wa angonki. In ya zo daga gun aiki zan so ki kama hannun angonki, sai ki kai shi cikin ɗaki abinci ki bashi da hannunki. Zaki gashi yana shauki da idansa yana wani kallonki, ki tsaya kullum a hakan amarya kar da ki raki. Ango kai ma zan so ka yau tararaya gun matarka, domin yau ta bar duka dangi ta zo a gidanka. Ci da sha sutura ilimi da lafiyar ta sun dawo kanka, sai ka damke matarka domin kuma ta da tamkarka. Shamsu ta na yau roƙo ilahi rabbi sanyo